kana jina kafin mu ɗauke ka aiki a gidan nan sai da muka baka sharuɗa muka baka dokoki ka karanta ka tabbatar da su sannan ka sa don haka ba za ka cika kuɗin kamfani ba sannan a yale ka Allah ya sai mun lauye ka sai ka fito da wannan kuɗin miliyan 25 miliyan 25 inna lillahi wa inna ilaihi illa bai din girman Allah ka saurare ni ka tsaya ka jalla bai alo inna lillahi kuna kasa to bara ga shi ne zan miƙa muku shi yana inna lillahi Allah din girman Allah ka mutu din girman Allah ka yi get out get out my friend ka zo kamar mutumin arziki a taimaka maka ashe mu kake so ka je ba can Hajiya gashi nan minti 5 kawai na baku da abin da za ku. Abbas kai ne ka zama haka? Duk abin da ya same ni laifi ne. Na ɗauka zan iya kyautata wa kowa ba tare da na samu matsala. An san abin haka yake. Yanzu me ake ciki? Kotu za su tura mu. La ilaha illallah. Kuma na san tabbas ƙarshe sai na je gidan yari. Saboda ba ni da kuɗin da zan biya abin da ake tuhumata. A'a Abbas. Insha Allah hakan ba za ta kasance ba. Ina amfani na tsakaninku. Za mu zauna da ɗan uwanka. Duk yadda za a yi a nemo kuɗin da a mayar musu da kayansu. Ba zan bari hakan ta kasance ba. Allah ya danna rabi za ka tafi kurzun ba. Ya Abbas, don Allah ka haƙuri ka abu ne a gidan. Na yi da dama. Allah ya ka zai ƙara faru. Ka kuma da zuwa. Kuma kaga za ka koyi da shi. Abin da ya sami. Ba tausayi, mahaifiyarsa ce fa ni ya muna tattaunawa za ka janye shi. Yanzu ne wani wuce irin musifa ce, wani irin tashin hankali ne wani. Yanzu haka za mu tafi mu bar shi. Mu je Kabishi, mu je. Mama. Da zuli wani al'amari mai gari ya waya. Ina amfanin irin wannan. Ka duba ka ga yadda yaron nan ya tsinci kansa a cikin wannan hali. Dama in dai mutum ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba. An gaya masa yaron nan ya rufe idanu ya ce ya ji ya gani. Ina amfanin ka rayu kana tare da mahaifanka ba za su gaya maka yadda ba. Hakuri za ki yaji. Yanzu baka ji yadda numfashi na yake ɗauke yake wani sama gaba ɗaya ba na jin daɗi. Saboda haka ni yanzu daga nan gida zan wuce. Kana ji ko Jazuli kai sai ka je ka samu ɗan uwanku. Yayan ku ka je ka gaya masa cewa shine zai zo wannan wajen. Ali wannan aikin ai ba aiki na bane. Insha Allah. Kuma ku tabbatar idan kun zo kun gama sai ta wannan al'amarin ya je ya kai ni asibiti. Gaba ɗaya ba na jin daɗi. Allah ya so ya. Amin. Kaji dama na gani lokacin da ya dage akan zai auri yarinyar nan sai da na faɗa na ce kar ya auri yarinyar nan. Yanzu ƙarshen da irin wannan matan masu fara kafa ya je aure. Ka bar da ya tsinci kansa a ciki. Hakuri za ka yi kai kaɗai ka rage wanda za ka yi taimaka mu. Yanzu ma da gurin 'yan sanda ne kuma ba ta jin daɗi sai ta ce ni ba damuwa zan yi ya baki kokari na amma gaskiya irin wannan mutum ya faɗa magana ana injin zancen sa. Aunty Maryam, ina jinki. A halin da ake ciki yanzu, kamfani sun tura an kama Abbas. Yana hannun police.
Shikenan kin ga ta faru ta ƙare wa ɗan yau mai dami ɗaya sata. Me kike nufi? Shikenan kin ga zama ya ƙare tsakanin ki da shi. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ban gane ba. Abin da nake nufi shine aurenki da Abbas ya riga ya zo ƙarshe. Dama shi aure kin san rai ne da shi. Don haka naku ya cimma lokaci. Aunty Maryam, ta yaya kike tunanin zan iya rabuwa da Abbas a halin da yake ciki yanzu? Ba kya tunanin idan na yi hakan duniya tsine min za ta yi? Ai gara duniya ta tsine miki da ki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu Abbas kin ga ba zai iya amfana wa kansa komai ba, ballantana ya amfana wa wani. Kin ga shikenan gara kawai ya sauwake miki ki je ki samu wanda zai iya kulawa da ke ki aure shi. Gaskiya Aunty Maryam, Abbas ba zai iya rabuwa da ni cikin sauki yadda kike tunani ba. Ai kotu za mu kai shi ya rabu da ke ko baya so. Kin ga tashi mu je ki hara da kayan ki bar masa gidan. Domin zaman ki a wannan gidan ba shi da amfani. Mu je ki ƙara gaba. Allah ko? Ƙwarai kuwa. Ai yanzu abin da za a yi duk wani abu da kika sani irin gwal ɗinki da atamfofinki sufofin nan ki tashi mu shiga ciki ki je ki tattare shi duk akwashi a bakar ba za mu bar masa komai ba sai yan komatsai kayansa da ya rage. Tashi mu je da Allah tashi mu je a tattare su gaba ki ɗaya ki zauna kina wani Abbas ɗin ne. Allah san mu je. Hajiya ya kuma za a yi. Hajiya ya kuma muka ji da ji da mai gida. An gode Allah. Wato Hajiya dama tun ɗazu nake ta son ɗan shiga cikin ɗan same ki. Kin ga yau kimanin wata biyu kenan Hajiya ga shi za a shiga na uku kuma albashin na yanzu bi wannan ba. Kuma kin ga da iyalai a gida shi isa na ce ba ne miki magana. Ni da ka samu? Dalla ta malam ka ga dakata. Da za ka ci ta baka wani kuɗin aiki ta ɗauke ka aikin? Ka bari wanda ya ɗauke ka aikin ya biya ka mana. Ka ga ita ma tafiya za ta yi. Kai ma don haka ka tattara kayanka ka tafi. Hajiya ai yanzu idan aka ce wannan wurin Hajiya to ina za ni? Da mai gida an sawa tun ana rayuwa ne. Ka ga dakata, kaga. Sai ka je ka nemi aiki a wajen mutanen da ba su san zafin kuɗi ba. Kaga mun riga mun gama ba ma buƙatar mai gadi. Ke ka aiki sai lalle dole sai ka. Allah yabba na iya. Kai, antin nawa? Ki Allah ita din tuguwa ta ce. Ki dama ni ba kaunar ki nake ba wace ke da ake wani zo ki ce wani mene wannan. Kin ga dalla ma ware. Aka ce ki ware. Allah ya shirye ka. A da gargaɗi dama ni ba kaunar ki nake ba. Ina ganin ki kin zubin munafukai. Na da gargaɗi ki munafuka ni tun da kike zuwa dama ni ba kaunar ki nake ba wannan. Shi ta ce ki ta buga ina jin ki bana buɗewa munafuka ba ki da komai kin ga yarinya da ne. Ta zo ta nazge ta. Kai ka gani ba in ba da gargaje ta ba ma ni ne wallahi. Aliya. Yanzu ina tsara a wannan wurin tsawon kwana biyu amma ba ki zo kin duba ni ba sai yanzu. Kai hakuri Abbas. Gani nayi koda na zo bani da wani abin da zan iya taimaka maka da shi. Shi yasa naga zuwan nawa bai da amfani. Yana da amfani Aliya. Wallahi yana da amfani. Domin lokaci ne da nake buƙatar ki a kusa da ni. Lokaci mara daɗi. Kamar yadda muka zauna a lokaci mai daɗi tare da ni da ke. Kinga. Ni fa kyamar gurin nan nake. Dan haka ki gaya masa abin da ya kawo mun bar wajen nan. Abbas. Kai hakuri. Don a daidai wannan lokacin ba zan iya rayuwa da kai ba. Don Allah ka taimaka kawai ka sauƙaƙe min in yi tafiya na. Aliya. Ba sai kin bayyana hakuri ba. Kamar yadda kika amince da ni farkon haɗuwarmu da ke. Kika yadda za ki zauna da ni da daɗi da ba daɗi. A yanzu ma ba zan matsa miki ba. Idan har kika zaɓi cewa rabuwa mu da ke shine abin da zuciyarki ta fi so. Zan sake ki. Aliya na sake ki. Amma ina so ki sa a ranki cewa idan duniya ta samu labarin soyayyar mu wallahi duk duniya babu wanda zai da cewa akwai ta soyayya a doron duniya ne. Can babu shi. Aliya. Kuma ina so bai kamata ki haɗa rayuwa da wannan mara mutuncin yar uwar taki ba. Kai
Ni dama tun lokacin da naga ta manne miki, wallahi na tabbata wata rana sai ta lalata miki rayuwa. Ni ce mara mutuncin? Kina da mutuncin ne? Kina da mutuncin ne? Dakata Abbas, ka daina zagar min yar uwa kana ce mata ba ta da mutunci. Ba ta da wani alaka da sakin da kai min, ni ce nan ne ra'ayin kaina. Allah sarki. Aliya. Yau a karo na farko kin mun ƙarya. Na tabbata wannan ba Aliya ta bace. Wannan ba Aliya da na zauna da ita a matsayin mata ta bace. Ina so na gaya miki wani abu. Wallahi duk daren dadewa. Wata rana za ki nadama abin da kika yi a gare ni. Da Allah wannan sunya ta isa ka. To mun tafi Allah. Ke ce ni a soyayya yanda kike ina nan. Gani nake kamar ba ran ƙara samun wani namiji ya so ni ka kanta cikin da Abbas yake yi ba. Ke da Allah ta. So kuma. Wa yake wani so yanzu? Ai yanzu kawai mata tafi karfin komai in gaya miki ya zama na kina da kuɗinki a hannunki Hajiya to shine zaki ga namiji yana binki amma ba wani magana so ba. Wa yake wani so yanzu? Ni dai Allah ya saka wata rana in yi nadama don Abbas haka ya faɗa. Nadama. A in dai zaki bi kan turba abin da na dora ki. Na tabbata ba zaki taɓa yin nadama ko da na sani ba. In dai ina tare da ke in dai na baki shawara kin karba. To ba zaki taɓa yin nadama ko da na sani ba. Ke dai kawai ki bi abin da na dora ki akai shine magana. Wannan matsalar da yake fuskanta na riga na yi kokari na ga wanda ya kamata a ce za a gani kuma Allah ya da ina ganin matsalar ta wuce domin kamfanin sun yadda cewa zai ci gaba da yin aiki su rika biyan ya dinga biyan sa akai har ya gama biyan abin da suke bin shi. Alhamdulillah mun gode wa Allah. Ai barin ga mana abada sa'a bai wallahi yayi sa'a suna jin daɗin aikinsa sun ce gaskiya yana ƙwari wajen aiki abin da ya sake sannan kuma kaga su umma da yan uwa gaba ɗaya dole sai an gane cewa bai kamata a dinga ɗora mai nauyi da karfin sa ai ba ma sai an fara masa ba da kansa zai gyara mu ma kuma matsayin mu na yan uwansa dole za mu rage ba za mu dinga ɗora masa nauyin da ya fi karfin samun sa ba gaskiya Allah ya samu dace amin alhamdulillah sai mu ƙara yi wa Allah godiya Abbas ba abin da za mu ce da Allah sai godiya da ya kubutar da kai daga cikin wannan halin saboda haka wannan ya zama ishara a gare ka ka gane ko nan gaba sai ka kiyaye ka san irin mutanen da za ka hurɗin rayuwarka da su yanzu Hajiya ba gashi ba yarinyar da yake nuna ya fi santa ya fifita ta akan kowa ita ta fara watsa masa ƙasa ido ai ka kyale ta kawai ai duniya ce ta fi ga ruwa jima ta je duk abin da ta yi kanta ta yi wa sai ta saurari abin da zai biyo bayan ta a gaba to gaskiya Hajiya ya kamata in ƙara samun sabuwar abokiyar zama saboda ba zai yi zauna haka ba Jazuli kenan kai yaro ne kuma kai baka san me na gani ba ko kuma in ce baka ji me na ji ba aure zan yi aure dole amma gaskiya umma ba yanzu ba saboda ni wallahi gaba ɗaya matan ma fa tsoron su nake ji dan sai din gani ko duk wacce na dauko ma za ta dinga min irin abin da Ali ya taimaka wallahi tsoron su nake ji waye gaya maka bar na gabas take ai ana nuna maka kana a'a ana ce maka ga annabi kana rinsa ido yanzu ka gane gaskiya ko to saboda haka aure shine cika da kamala da mutuntaka ta ɗa namiji idan ɗa namiji bai aure ba ko zai haura shekara 30 in ya kai 40 sai dai a ce mai tuzuru amma yanzu fa tunda kayi aure sunanka gwauro saboda haka ba zai ka ci gaba da zama a matsayin gwauro ba dole ne a nemo mai hankali mai nutsuwa ba irin waccan da muka yi ta fama da ita ba ana baka kana kin karba ka kwantar da hankalinka ka tsaya tsayawar daka ka nutsu ba kowa ne ya zama duba a zama hali ɗaya ba ko cikin ku ɗaya da mutum zaka ga halinsa daban naka daban ba zai a ce duk mata halinsu ɗaya ba saboda haka masu hankali nutsatsu suna nan a gefe guda a zaune yauwa dole ne a yi aure Hajji ai ga yarinyar na makociyar mu ai tana son shi kai wace ce yarinyar na Umi alhamdulillah kai yarinya ku mai hankali ai baka san wani abu ba zama lafiya lau
in gaya maka saboda tun da aka faɗa na ji abin yayi min ai dama wancan tun da aka faɗa bai yi ba kaga koyi da al'amari ya kasance yawwa alhamdulillah to ya za a je a same ta insha Allah za a yi amma mun kin san addu'a ki ta yi tasiri ba Allah da ba da haka bada sun garkame ni Allah ya kiyaye gaba amin amin Jana gungunin gida. Wannan 50 wannan 20 wannan kuma kullum 20 ne wanne kake so? Kowanne ma amma ni da mai gidan nake son hada sai. Ban gane hadda mai gida ba me kake nufi? Gane wace gane ke ba wayayya bace? Kaga malam idan da ka sayi gida ka saya in ba da ka saya ba kuma ka ban waje. Amma ina ganin ki wayayya kuma ki san in ba ki gaskiya ni ban san gidan. Ke ce ni a soyayya yadda kike ina nan alƙawarin ki shi na rike zo ki rike a soyayya. Abbas dama kana nan ba kai ka prison ba? Ina nan Aliya ba kai ni prison ba kuma zancen da nake miki yanzu na koma aiki na a matsayina da nake a office ɗin. Ina da lafiya wannan ai motar ka ce dama ya kalli ne sai da aka yi settling aka dawo da komai daidai ya daman da kayata rayuwa ke a dama na gaya miki za ka yi da na san abin da ke aikata kuma ga shi ranar ta zo hali ya kenan ina filayen da kika saya ba tare da sana na sani ba ina kudaden da kika iba kika boye ba tare da na san kin boye su ba suna ina mutum Mariya ta cuce ni ta jefa ni cikin sabon rayuwar da ban saba ba filaye komai ya kare a bastin Allah ka taimaka ka yafe mu ƙarshe iyayena ma sai da ta raba ni da su Abbas dan Allah ka haƙuri ka yafe ni. Kinga, ni wallahi ba abin da yake damuna, kuma ni ai taimako na kika yi. Saboda da baki min abin da kika min ba, da ba zan gane halin dan adam ba. Da baki min abin da kika min ba, da ba zan zauna da tunanina da hankalina na yi tunanin cewa dan adam zai iya canjawa ba. Kuma ba zan koyi darasin da na koya a tattare da abin da kika aikata min. Tabbas na ta tausayin ki a halin da na ganki kina sai da gada a rana a titi. Aliya. Ke ce kike sai da gyada a rana a titi wala na tausayin ki amma abu ɗaya ne zai sa ba zan iya mai da ke gidana ba a matsayin matata wallahi na san iyayena da ɗan uwana ba za su taɓa yadda na mai da ke ba abin da nake so da ke dai kawai sai dai ki haƙuri idan kika ga idan kina da buƙatar wani taimako a gurina ko yaushe ne is free za ki iya zuwa ban fito da kuɗi a nuna ba amma ga wannan ya dan sai wani abu Allah ya kyauta